wanda sallah ta kubuce masa biduni udhirin kawai ya bar sallan saboda kasala ko kuma irin rukun sakainar kashi da muke wa sallah, wannan sai yasa ya bar sallah. A wannan magana mafi inganci na malamai, in har lokacin tafi da ko ya sallace ta Allah ba zai karba ba, don haka babu nassin da ya ce wannan ita sallan ya rama. Don haka fahimta ta sahabbai da tabi'ai da atba'ut tabi'ina, wanda ya bar sallah da ganganci lokacin tafi da ko yayi sallan Allah ta'ala ba zai karba ba. Wannan shine fahimtar sayyidina Umar radiyallahu anhu, shine fahimtar ɗansa sahabi Abdullahi bin Umar, wannan shine fahimtar Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, wannan ita ce fahimtar Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, ita ce fahimtar Abdullahi bin Mas'udin, ko na kira shi, ita ce fahimtar Al-Qasim bin Muhammad, ita ce fahimtar Muhammad bin Sirin rahmatullahi alai, ita ce fahimtar Umar bin Abdul Aziz al-Khalifatul Khamis, wanda ita ce fahimtar Imamu Shaukani rahmatullahi alaihi, ita ce fahimtar Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi, yan baya-bayan nan da Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani, da Sheikh bin Bas, da Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahumullah, duk sun yi tarayya, wanda ya bar sallah da gangan lokacin tafi da ko ya sallace ta Allah ba zai karba, Allah baya bukata. Wannan shine magana mafi inganci. Dalili shine in a kuskure ya faru, Allah yana iya karba kaman bacci ko mantuwa, amma da gangan ka bari to akwai hatsari. Amma kuma mu sani fa a shari'a, in akwai uzuri kamar na wani mitin ko tafiya, sallan azhar da al'asar lokaci ɗaya ne. Idan kuka yi jam'u lil haja, wani mitin kuke muhimmi da ba zai a yanke ba, da kan zo daga lokaci zuwa lokaci ba kullum ba, sai aka bar azhar sai aka sallace ta lokacin la'asar farkonta kamar 3:40, yayi ko bai yi ba? Yayi. In aka hada magariba da isha aka bar magariba sai lokacin isha aka yi, yayi. Wannan ana jam'u lil haja, ya halatta shi wannan. Shi yasa Allah ya kira lokutan sallah uku, azhar la'asar daya, magariba isha daya, asuba daya. Aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layli, ko kuma aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr. Kaga lokuta uku ya kira, don azhar da la'asar suna tarayya, magariba da isha na tarayya. Amma in ba haka kawai ba, mutum ya zauna yayi sallan babu dalili, kwata-kwata ya kiyinta, sai war haka sai ya ce to bari fa nayi azhar, babu dalili, to malamai suka ce wannan sallah a shari'a idan ya sallace ta a lokacin ko yayi bai da dalili, addini bai san sallar da yi ba, ko da ya sallace ta addini bai sani ba. Ibnu Hazm rahimahullah cikin al-Muhalla juz'i na 2 shafin 235 yake cewa mafita ga wannan sai dai ya zauna ya ta istighfari, yayi ta tuba, yayi ta yawaita sallolin nafila, yayi ta yawaita sadakoki, yayi ta ayyukan alkhairi da ko Allah zai karba sai ya cike masa gurbin wancan. Amma yace wai ya tashi ya sallace ta, yace ba mu san wannan addini ba. In abun ya daure maka kai, ka gane duk ibadar da take da lokaci ba a canja lokacin ta babu uzuri. Ai Allah ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, tana da lokaci. Yanzu a Ramadan an ce shahru ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi, har zuwa ƙarshe Allah ya ce faman shahida minkum shahara falyasum. Sai wani ya zauna ba rashin lafiya ba uzuri, sai ya ce kai shi fa ba zai Ramadan yanzu ba sai Shawwal yayi, sai ki da mu sai Shawwal bayan yayi sallah karamar sallar azumi, sai azumin Ramadan yayi. Ai kun ba kanku fatawa, dan ibada tana da lokaci. Amma wanda yake da uzurin rashin lafiya fa, idan ya za a karba ko ba za a karba ba? Za a karba. Aikin haji ana yi a Zulhijja, sai wani ya ce a'a mu ba za mu yi Zulhijja, bari mu je mu yi Zulqa'ada, mu yi da wuri ma kafin lokacin yayi, sai yayi gabanin Zulhijja ta yi. Za a karba? Ba zai yi ba. To me yasa a sallah kuma kace za a karba lokacin da ya wuce? Ai duka ibadu ne masu lokaci. Ibada da ke da lokaci in ka canja lokacin sai ka kawo dalili. In akwai uzurin rashin lafiya sai a karba, uzurin bacci sai a karba, uzurin mantuwa sai a karba. Babu dalili kawai wallahi ba na son tashi ne, wannan ba uzuri bane, sai dai ka yi bayani, ka shirya yadda za ka yi bayani gobe kiyama. Amin.